Masu kallo da sauraro barkanmu da ƙara saduwa da ku a labaran duniya. Sunana Zara Musa. 'Yan Najeriya na kashe naira tiriliyan 1.156 duk shekara wajen sayen magunguna. A yayin da duniya ke bikin ranar zazzabin cizon sauro, 'yan Najeriya na ci gaba da koka wajen kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan magungunan maleriya, inda aka kiyasta naira tiriliyan 1 da biliyan 156 da suke batarwa a duk shekara. Duk da cewa ana iya yin rigakafin cutar maleriya, amma duk da haka wannan ya ci gaba da kasancewa wata babbar matsala da ke ciwa 'yan Najeriyan tuwo a ƙwarya a wajen kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe. A cewar rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na shekarar 2022, 'yan Najeriya kimanin miliyan 68 ne suka kamu da cutar maleriya da kuma mutane 194 da suka mutu a shekarar 2021, wanda haka ya sa ƙasar kasancewa kan gaba wajen kamuwa da cutar da kashi 27 cikin 100 a dukkanin faɗin duniya. Sojoji sun ceto fasinjoji 99 daga hatsarin kwale-kwale a jihar Rivers. A ranar Laraba ne jami'an rundunar sojin ruwa ta Najeriya da ke Fatakwal suka ceto fasinjoji 99 daga wani hatsarin kwale-kwale da ya ritsa da su a kogin Bukuma da ke karamar hukumar da Gema a jihar Rivers. Jirgin ruwan, wanda yana jigilar fasinja, yana kan hanyarsa daga Fatakwal zuwa karamar hukumar Akukuturu, inda ya yi karo da wani jirgin ruwa a tsakiyar kogin. Jami'ar yada labarai na sansanin Laftanar Kwamanda Bridget Bebiya a wata sanarwa da ta fitar a Fatakwal ta ruwaito kwamandan sojojin masu aikin bincike Komodo Sejatan Aniyaku ya tabbatar da faruwar lamarin. A cewar Aniyaku, ba a samu asarar rai ba, kuma an kubutar da akasarin kayayyakin fasinjojin tare da ceto su daga cikin jirgin. Jami'an tsaron sa-kai sun kama wasu abokai biyu masu sana'ar acaɓa bisa zargin yin fyaɗe ga wata bafulatana mai tallar fura da nono a babban birnin tarayya Abuja. Wani jami'in tsaron sa-kai, Usman Dantala, ya ce abokan biyu sun yi wa bafulatanar fyaɗe ne da tsakar rana a yankin Ikwa da ke karamar hukumar Gwagwalada. Ya bayyana cewa ranar Asabar da misalin karfe 2:12 na rana ne abokan biyu suka yaudari mai furar yar kimanin shekaru 19 zuwa ɗakin wani abokinsu inda suka yi mata fyaɗe. Wani jami'in tsaron sa-kai, Usman Dantala, ya ce abokan biyu sun yi wa bafulatanar fyaɗe ne da tsakar rana a yankin Igwa da ke karamar hukumar Gwagwalada. Ranan kuma sojojin Afirka ta Kudu sun fara ficewa daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sojojin sun fara komawa gida ne bayan shafe lokaci suna yaƙi da 'yan tawayen M23 a gabashin Congo. Rundunar sojin Afirka ta Kudu ta sanar cewa sojojinta na wanzar da zaman lafiya sun fara ficewa daga wuraren da ke hannun 'yan tawaye a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sojin sun fara ficewar ce a farkon makon nan, kamar yadda rundunar ta sanar, tare da cewa suna bi ne ta Rwanda da kuma Tanzania a yayin da suke komawa gida. Baya ga sojojin na Afirka ta Kudu, su ma takwarorinsu na Malawi da Tanzania sun fara barin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a kwanakin nan, bayan shafe lokaci suna kokarin tabbatar da zaman lafiya. Kasashen uku sun samar da sojin ne domin taimakawa Jamhuriyar Demokradiyyar Congo yaƙar 'yan tawayen M23 waɗanda suka kaddamar da farmaki a watan Janairun shekarar 2025 tare da kwace birnin Goma mai mahimmanci. An dai kashe sojojin Afirka ta Kudu 14 da kuma na Malawi 3 a yakin da suke yi da M23, lamarin da ya sa ƙasashen suka yanke shawarar mayar da sojin nasu gida. Shugaban Amurka Donald Trump ya kori mai bashi shawara kan al'amuran tsaro Mike Waltz biyo bayan badakalar ɓullar bayanan yadda aka tsara kaddamar da hare-hare a kan Yemen. Trump ya ce zai baiwa Mr. Waltz sabon mukamin jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya bayan sauke shi daga mukamin da yake kai.
wannan shine karan farko da Trump ya yi wa jami'an gwamnatinsa garan bawul, kuma ya ce a yanzu sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ne zai mai gurbin Waltz a matsayin makaddashi. Shugaba Trump ya kuma yaba da aikin da Waltz ya yi, inda ya ce lokutan da ya shafe a fagen daga da Majalisar Dokokin Amurka da kuma mukamin da ya bashi, Waltz ɗin ya yi aiki tukuru don tabbatar da manufofin ƙasarsa. To sai dai kuma tun ɓullar bayanan sirrin na yadda Amurka ke kitsa kai hari kan Yemen, Mr. Waltz ɗin ke ɗari-ɗari da kuma nuna sanyin jiki a yanda yake gudanar da al'amuransa. To ƙarshen labaran duniyar kenan, sunana Zara Musa. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu labaran a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, TikTok da X akan JKD Media da kuma JKD Media _.